Wannan su ne kayan aiki da ake ce ma AI tool guda 7 waɗanda za ku iya amfani da su kyauta ba tare da kun biya ko sisi ba, domin kuma su sauƙaƙa muku ayyukanku na yau da kullum. Amma suna yin aiki ne fiye da sauran manhajojin da ake biyan kuɗi daga $7, $20 zuwa $50 a kowane wata. Waɗannan kayan aikin za su taimaka muku wajen gina shafukan yanar gizo, sarrafa ayyuka da kuma samar da hotuna da muryoyi masu inganci. Idan kun shirya mu shiga cikin bidiyon. AI tool na farko shi ake ce ma da AI Studio Build. Idan kuka shiga yanar gizo na www.com kuka saka aistudio.google.com za ku gan shi. Kuna iya amfani da shi don gina shafukan yanar gizo da ake ce ma web application ta hanyar rubutu abin da kuke so da harshen Turanci mai sauƙi. Misali, kuna iya cewa ya gina muku shafin rijista, kuma AI Studio ɗin zai rubuta dukkan lambobin code da kansa ya kuma nuna muku sakamakon nan take. Yana da amfani ƙwarai wajen gina shafukan kasuwanci ba tare da kun ɗauki wani ma'aikaci ba. AI tool na biyu shi ake ce ma da Ophel. Za ku same shi idan kuka rubuta ophel.google. Shi wannan kishiya ne ga sauran manhajoji da suke sarrafa ayyuka wanda Turanci ake ce ma automation. Yana ba ku damar gina tsarin tafiyar da ayyuka da ake ce ma workflow ta amfani da bayani mai sauƙi. Misali, kukan iya tura masa maudu'i shi kuma ya samar muku da bidiyo na YouTube kala daban-daban, misali har guda 10, kuma wadda zai kasance yana jan hankalin mutane, ma'ana bidiyo mai kyau. AI tool na uku ana ce masa da Notebook LM. Za ku iya samun shi idan kuka rubuta notebooklm.google.com. Wannan manhaja tana da wani sabon siffa mai ban mamaki da ake kira Video Overview. Idan kun saka takardu ko bayanan bincike, Notebook LM zai karanta su sannan ya mayar da su zuwa bidiyo. Bayani explainer, video explainer, ɗauke da muryoyin mutane suna tattaunawa akan bayani. AI tool na 4 shi ake ce ma da Gamely Google Lab. Gamely yana aiki ne kamar ma'aikatar talle marketing agency. Zai duba shafinku na yanar gizo, ya gano launukan da kuke amfani da su da salon maganarku, sannan ya samar muku da hotuna da rubuce-rubucen talle cikin ƙanƙanin lokaci. Sa'annan AI tool na 5 shi ake ce ma Gemini Canvas. Wannan yana cikin babban shafin Gemini. Yana iya mayar da kowace irin takarda ko hoto kasuwanci zuwa darasi na slide da ake ce ma presentation. Bai kawai copy da manna hoto yake yi ba, yana tsara bayanai ne ta yadda za su yi kyau a kallo tare da saka hotuna wanda suka dace. Kuna iya fitar da shi kawai kai tsaye zuwa Google Slides. AI tool na 6 shi ake ce ma Image Generation Nano Banana Pro. Wanda shi ma Google ne ya saƙa shi. Ya saka sabon tsari samar da hotuna a cikin Product Markup ko kuma kowane irin hoto na ƙwararru. Yana samar da hoto masu haske da launi waɗanda suka dace da harkokin talle. AI tool na ƙarshe shi ake ce ma da Multi-Speaker Audio Generation. Wannan kayan aikin yana cikin AI Studio kuma yana iya samar da muryoyin mutane daban-daban. Suna hira kamar a gidan rediyo ko kuma podcast. Muryoyin suna magana ne kamar mutane na gaske. Suna mayar da juna martani cikin nishaɗi. Wannan babban canji ne domin ba kwa buƙatar kashe kuɗi don samun muryoyi masu inganci don yin bidiyonku.
So a takaice dai wannan su ne kayan aiki da ake ce ma AI tools guda 7 waɗanda za ku yi amfani da su kyauta don ku sauƙaƙa ayyukanku. Idan kuna son ƙarin bayani akan sabbin kayan aikin AI, ku danna subscribe sannan ku danna like wa bidiyon nan don bin wannan shafin. Mun gode da kallon bidiyo, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye.